Haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana irin ta yau 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin. Cikin garin Makka ana yi wa shekarar lakabi da shekaran giwaye. Mahaifinsa Abdullahi ya rasu tun manzon Allah yana cikin mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa na Amina ita ma Allah ya karɓi ranta bacin haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne a wajen mahaifansa, bai da ɗan uwa bai da ƴar uwa. Ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga abin al'ajabi da yawa da ya faru. Sannan mahaifiyarsa ma tun kafin ta haife shi ta ga abin al'ajabi da yawa da ya faru da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai nasaba. Jika ne ga annabi Ismail, annabi Ismail ɗa ne ga annabi Ibrahim, annabi Ibrahim shi ma jika ne ga annabi Adam, annabi Adamu kuma shine farkon mutum da aka fara halitta a duniyan nan. Shine wanda tun da cikin shi mahaifiyarsa ce ta yi mafarki ta ga haske ya fito ya haska duniya. Kuma shine bishara da annabi Isa ya bayar wanda a turanci ake kira da Jesus. Shine addu'a da annabi Ibrahim ya bayar wanda ayar Qur'ani take cewa Rabbana wa ba'as fihim rasulan har ƙarshen ayar. Shine mutumin da tun yana yaro Allah ya turo mala'iku suka yanka kirjin shi suka ciro zuciyarsa suka wanke hasada kyashi da duk wani mummunan abu. A ƙarshe da suka gama aikin suka ce da za a ɗora shi a sikeli da duka al'ummar shi gaba ɗaya ya fi su kyawawan hali ya fi su komai. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka wanda ake wa lakabi da mutanen jahiliya ba su da aikin da ya wuce ƙarya, caca, bautawa gumaka Manat da Uzza da Hubal, kashe yara mata da kuma sauran munanan abubuwa sun kai guda 100 wanda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yasa aka daina su. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata kashe su ake a lokacin jahiliya. Ba sa cin gado, su ma kansu kayan gado ne gadarsa ake yi. Ba a bari su nemi ilimi, ba su da yanci. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su right, ya ba su yanci har makaranta suna zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala, ya sha gwagwarmaya a rayuwa akan addinin musulunci da kuma mu al'ummarsa baki daya. Kai har ana kokarin cire masa rai zai mutu bai daina ambatan ummati ba al'ummarsa wato mu kenan. Albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka zama mafificiyar al'umma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga duk duniya baki daya ba ma al'ummarsa kawai ba. Domin ranar lahira shine wanda kadai zai iya zuwa zai je tinkara Allah ya roki Allah da ya mana rahama ya cece mu. Tsira da hamincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta. Sannan a ƙarshe tarihin annabi littafai kala-kala ya rawaito su, wani littafin wani ya tabbata wani bai tabbata ba. Ni na karanto na daga siratun nabi kuma ba ma tarihin annabi ba, duk inda aka ce tarihi ne za a samu bambancin ruwaya kala-kala.